شكرا. سلام الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin da ya sake dawo da mu wannan rana kuma wannan lokaci mai albarka domin kaddamar da wannan ibada mai daraja sallar juma'a yan uwa kamar dai kowanne lokaci ya zama wajibi mu rika godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga irin wannan ni'ima da Allah ya yi mana ya rayar da mu bayan sallar juma'ar da muka yi rana ita yau a nan masallacin ko kuma a wasu masallatai na juma'a to alhamdulillah gashi yau ma mun waye gari za mu yi sallar juma'a din kamar yanda muka kaddamar makon da ya gabata a lokacin da wasu yan uwan da muka yi sallar juma'an da su a nan rana ita yau din a nan ko a wani masallaci yau ba tare da su za mu yi sallar juma'a din ba tabaraka wa ta'ala ya karbi kayansa da ba dai wata hikima ta Allah ba da kuma lokacin da Allah ya ajiye ga kowanne mai numfashi watakila da ni ne ko kai ne ko wancan ne ko waccan ce yanzu ake ba da labarin ta tana cikin kabari amma Allah ta'ala ya daga mana kafa su waɗanda lokaci yayi yanzu haka suna kwance a cikin kaburukan su mu kuma ga mana mun dawo zamu kaddamar da wannan ibada wannan ni'imar da Allah yayi mana wajibi ne mu godewa Allah akan ta domin wata dama ce da Allah ya bamu mu ƙara gyara al'amuran mu mu ƙara kusantar Allah mai ta istighfari mai ta yin tasbihi saboda me saboda duniyan nan idan ka rasa ta ka samu lahira to madalla da wannan rayuwar in ko bawa ya rasa lahira ya samu duniya to tur da wannan rayuwa din muna roko Allah tabaraka wa ta'ala wa'inda suka rasu Allah ka gafarta musu daga ciki akwai wata baiwar Allah wadda take gare mu kaka ce gare mu uwa ce wadda yake mazaunan wannan anguwa sun san da ita kusan babu gidan da bata yi tasiri ba gwargwadon hali ba wai da kuɗi ba ba wai da baka abinci ba ba wai a'a shawara da nasiha da kai maka ziyara da in taji gida kaza akwai wata baraka da tijuwa ce haka za ta taka ta je ta tara ko matan da iyalan da sai musu wa'azi ku ji tsoron Allah ku yi hakuri wannan rayuwa ba komai bace saboda haka mafi yawanci domin duk yanda mutum yake na kwarai ba zai rasa wanda zai zage shi ba ba zai rasa wanda zai ce kai ni ba na son wani shi kuma wani haka nan baya son ka amma mafi yawanci in ka ji mutanen garin nan sun bude baki game da wannan baiwar Allah to alkhairin ta ake fadi mace mai zumunci mace mai tauhidi mace mai kaza wannan baiwar Allah an fi sanin ta da uwa na faɗi sunan da aka fi sanin ta da shi wanda mafi yawanci kowa ya san da wannan mu kaka ce gare mu ko uwa ce gare mu muna cikin wa'inda muka ci ribar irin nasihohin da tambihin ta duk zaman da za ka yi da ita sai ta kawo maka tauhidi duk zaman da za ka yi da ita sai ka tauhidi a yi haƙuri rayuwar nan wata rana sai labari duk abin nan da ke faruwa a dai rike addini a yi kaza to shekaran jiya muka je muka kai taimakoncin ta muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata irin wayannan bayan Allah babbar hasara ce a anguwa wanda yake ya shafi kowa da kowa ba ma anguwa ba a musulunci ga baki daya da wuya ake mai da irin waɗannan mutane sai dai kuma nadiran muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mata da sauran ƴan uwa waɗanda muka sani da wanda bamu sani ba da suka rasu dukkan su gaba ɗaya Allah ya gafarta musu sannan marasa lafiyar mu muna roƙon Allah ta'ala na asibiti da gidaje da ma masallaci wanda suka samu zuwa sallah dukkan mu dai gaba ɗaya Allah ka bamu lafiya ubangiji muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya sanya rashin lafiyar ya zama kafara zuwa gare mu baki ɗaya masu lafiyan kuma Allah ka kare su da lafiya Allah ka sa rashin lafiyan ya zama sanadiyyar tsira gare mu da su baki daya malam da alaranmu sun kaddamar da nasiha wadda take mai kima kware da gaske kamar dai sauran malaman mu dake ta kokarin jawo hankalin mu cewa mu maida al'amari zuwa ga Allah mu kara kusantar Allah a kara hakuri a ci gaba da addu'a komin nisan dare in Allah da gari zai waye komin nisan jifa wani ya ce wa to ai jifar in ta yau kasa
ai tana iya makalewa akan wata bishiya, to idan aka yi iska fa ko in na sa hannu na girgiza bishiyar fa jifan ba zai yi kasa ba. Ma'ana duk abin da muka ga yana faruwa a duniyan nan ai da babu shi ko, to wata rana zai zama labari. Bari in tuna mana wani abu. Dazun wajen sallah asuwa muke magana da wani dan uwana, sai ya buga mu wani misali da ya kama har na manci. Yake cewa duk waɗannan abu wato hadari ga musulmi, a ce ga wani abu da ya shafi imaninka zai raba ka da imaninka, to iyakar bala'i kenan. Amma duk wani abu na duniyan nan da kuke gani wato walanke luwa ne kawai, da wani tsanani tabbas ana cikin jarabawa. Ba wai Najeriya ba, duniya. Za a yi yaƙi, za a yi menene, za a yi kaza. Wai baya hala a ƙasar nan da a anguwarku da tamu, bakar leda in aka ganta a wuri me yake faruwa? Yanzu cikin masallacin nan duk da yake mun ce kar a shigo da jakunkuna da menene, akwai wanda za su zo da jikansu ajiye su yi sallah su yi, amma sa idan ba kamar da ba. Daga anguwarku zuwa wata anguwa in za ka je me aka sanya mana akan hanya? Ina buhuna yashin? Babu su ko? To duk wani iskanci da ake a duniya, duk wani iskanci ba a Najeriya ba, in Allah ya yarda sai ya zama tarihi insha Allah. Yanzu ba ga ta malam ba iskar Yahuda wannan ke bugawa a duniya ba, ai Faransa ta turo wane ne tana so ta hada Najeriya da Niger, za a yaki, ai Ingila ce za a menene, ai America ta yi menene. To wai me kake mamaki game da waɗannan mutanen su taimaki addini? Ha, kai ma ku san alkur'ani ba. Me kake mamaki game da waɗannan mutanen su barka ka zauna lafiya? A ba ka san alkur'ani ba. Kamar shedan ne, shedan. Kaya ja, ai shedan ya halaka wane, sai kai ta mamaki shi kai ikon Allah. Yanzu shedan ne kuma ya koma yana halaka wane? Ka ma zama banza kai. To in shedan bai halaka wane me zai mishi? Amma ni abinda na sani, Bahaushe yana cewa in Allah ya so, idan ka ji ganga ta cika zaki, me za ta yi? To kasashen Turai din nan da na yamma da Faransar, kar ku mance mun sha bayanin nan wurin ISIS da ISWA da ake magana, ai kirkiro su aka yi, da Boko Haram kirkiro su aka yi, suwa suka kirkiro su? Turawa Yahudawa suke amfani da kasar Faransa. Duk wanda ya ce maka musulunci ake ƙarya yake yi, ƙarya ne ba manufar su kenan ba. Hatta wannan banditry da kuke gani, banditry din nan kashe, an hada rigima tsakanin manoma da Fulani, sai da aka jefa gaba mai tsanani, aka sa yaki a tsakani mai tsanani, aka koma ana satan mutane, ana waye. Wallahi akwai sa hannun mutanen waje. To ni ba ma na cikin gidan ba, in Allah ya yarda da Ingila da America da Faransa da NATO da Euro, in Allah ya yarda duniya ba za ta kare ba sai sun dawo karkashin mulkin musulunci. In Allah ya so ya yarda. Saboda haka mu talakawa mu rika zaton alkhairi ga kawunanmu, mu rika zata alkhairi ga shugabanninmu, domin da zarar an raba tsakanin mabiya da shugabanni, to matsala ta faru. Shugabanci in ya kuskure sai a gaya mashi, sai a yi mashi nasiha, sai a faɗi. Da yawa mu daga waje za mu gani ɗan, amma wanda yake ciki shi ya san me ake ciki. Yanzu algata malam mai tunanin Najeriya za ta je yaƙi da Niger da maye da sauransu, gashi an faɗi. Ai faɗar ba aiwatarwa ba ne, ba ku ga masu hankali suna bin diddigin al'amarin ba? Ba ku ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar da shi da sarkin musulmi sun tafi ina?
za su kama hanya su je Niger ne ba su yi magana da shugaban kasar Najeriya ba wa ma ya tura su to ita siyasar duniya za amma abinda zai faru a cikin gida sai na cikin gida shi yasa kada mu yarda na farko ƴan uwanmu na Niger mu rike musu addu'a duk wani bala'i da ake son a dasa a kasar Allah ya kabar da shi abinda ya shafi Niger ya shafi mu wanda ya taba ƴan Niger ya taba mu abinda ya same su na alkhairi ya same mu ko muna so ko ba ma so babu ba kabilar da babu a Niger karka tunani sai Hausa Fulani akwai Inyamurai a Niger akwai Yarbawa a Niger akwai Ishekiri a Niger akwai babu kabilar da babu ita a kasar Niger wanda babu ita a Najeriya kuma suna harkokinsu gurgurdan hali dan haka addu'a ya kamata mu yi mun gane wannan maganar sannan mu ci gaba da addu'a wanda duk yake son ya jefa mu cikin bala'i Allah ka afka shi cikin bala'i shi Allah kai mana maganin sa to Allah ya afka shi a cikin bala'i mun gane wannan magana go saboda haka mu ci gaba da babban al'amari kamar yadda mallam yayi bayani ne akan munbari addu'o'i mutalaka manya da ke kusa ku kuka san me ya kamata ku yi kuma ba a rena muku ba dan abin da muke gani muna gani saboda muke ganin ku menene ku ne kuke ganin mu mu ba mu ganin ku lokacin da ake shiga cikin dare ai kuskusu mu sani ba mun gane wannan maganar saboda haka ni dai na sani dukkan shugabannin nan namu in Allah ya yarda bisa ga kyautata zato ba wanda zai sa hannu kawai ya rike yaga an dauki Najeriya an narka ta cikin al'amarin yaki yaki ma tsakanin ta da ƴar uwa ta kasar Niger insha Allah ba zai yi ba insha Allah ba zai yi ba kun gano wannan maganar Yahuda kuma Allah kai mana maganin su dan yanzu sai su muna shigo Najeriya ku za ku jagoranci yaki da Niger za mu taimake ku za mu ba wa goyen baya shugaban kasar America ya kira shugaban mu ko mu taimake kaza kaza ECOMOG da aka shirya na kasashen West Africa wanda suka yaki a Liberia suka yaki a Saliyo America abinda ta yi wa Najeriya kenan da farko ku hada sojoji za mu ba ku kudi za a yi kaza da Najeriya ta yi nisa sai suka yi menene sai suka janye da baya ba kudin ba manfawa din ba kudin ba makaman Najeriya ta kashe kudinta a wannan yakoki an ce an kashe mana sojoji a yakin Liberia da Saliyo ya kai waje mutum guda 1000 America nawa aka kashe Turawa nawa aka kashe to kuna tsammanin sunusu ma nan da yake kan munbari bai san komai game da al'amarin mulki ba ya dan fahimci wannan shugaba ne na kasa ko mataimakin shugaban kasa ko DGSSS ko NSA ko IGP ko commissioner kaza su ne ba za su gano haka ba a ba ma muna na muku zato muna kyautata muku zato sai kuma in abu ya bayyana ba haka ba mu ma sai mu zo mu ce ba haka ba saboda haka Allah ya musu jagora mu ma Allah ya mana jagora Allah kai mana maganin abin da ke damu mu Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira Allah ka gafarta mana jama'a mai ta addu'a Allah ya tsare mana imanin mu sutura tana hannun Allah samu na hannun Allah baya hannun kowa Allah kuma ya shiga tsakanin mu da sharrin shaitan alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa zuriyati wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin ibadallah أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وسمي وطاعة في المأمورات والمنهيات دائما وأبدا عباد الله فالحذر الحذر أن تتخذوا الشيطان وليا فإنه عدو لكم فلكد أشار إلى ذلك جل جلاله في محكمه التنزيل عند قوله سبحانه وتعالى يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال جل شأنه إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله نعم إن الشيطان عدو لكم بين العدو
بين العداوة فإنه هو الذي أخرج أبويكم من الجنة فإن الشيطان هو الذي أهلك فرعون وقارون وهامان وهو الذي أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى تذكروا يا عباد الله فيما قال جل شأنه عن ذلك عند قوله سبحانه وتعالى ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون عباد الله فكونوا من الذين يعقلون ولا تكونوا من الغافلين يا عباد الله فإنه سبحانه وتعالى ينجيكم من شر الشيطان الشياطين الجن والإنس اللهم أعذنا من شياطين الجن والإنس يا رب العالمين اللهم أعذنا من شياطين الجن والإنس يا رب العالمين اللهم أعذنا من شياطين الجن والإنس يا رب العالمين عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين muna fata ɗan waza a daidaita saho saboda na waje su dan samu wuri domin akwai alamar an fara yayyafi Allah ya sa mu dace